mun zama abun magana. صحراوي زين شوفتو زينة haka nake jiwo mai gida. Ai ni ban fuskanci zancen naka bane. Ana nufin mai gida wannan shekarar du a banzar ta zero iya. Zero iya. Allah taimake ya hat. Sarkin gida? Allah taimake ka. Sarkin gida zancen nan fa labari muke ji wai an karo wata shekara sifili iya ko ba sifili iya take ba. Yi wai zero iya ta ko ta tura muna zero iya. Ai wannan zancen ba na nan bane dole a hada general meeting yanzu. Gaskiya dai to mu he ana duba kun ba da muna zaune a karkashin naku ba ma dai ku yan manya ya muka ya za mu kare mu kenan. Zero iya. Wallahi tallahi. Ni ka hada mun gumi sarkin gida. Kunna rediyo na muna zaune da ne gadi nake ji a rediyo ba suna bayanin nan fa. Zero iya. Yanzu 2020 dai ta tafi a banza. 2020 ta tafi a banza yaran mu za su yi kadi kuma ga komai ya lalace. A'a janar Buhari ya kamata ya karɓi wallahi. Ina Atiku wallahi Atiku muke jira wallahi. Baba Atiku kai muke jira wallahi. Ya kamata ka zo wallahi.